shi yasa yace innal ladina amanu wa amilus salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula. ko baka jin larabci ka san magana na da dadi, ka ji ta innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Haba jama'a, shi daɗi ba sai ka san yare ba, ko a chainanci ake tafsiri in an kira abu mai daɗi za ka gane. Jannatul firdausi nuzula, wanda suka yi imani da aiki na kware, Allah ta'ala ya ce aljannan firdausi ta zama nan ne masaukinsu. Akwai VIP da ya wuce wannan? Kuma ya ce khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, za su tabbata a cikinta amma kuma ba sa neman canji. Aljanna ce kadai abinda duk duniya da lahira za a baka neman canji. Yanzu a nan duniya duk inda aka yi gini in ka shiga cikinsa kai shekara 5, 10, 20 ya zama tsoho. In kaya ne kana neman canji, babu wata ni'imar duniya da baka shi a wata ran a canja a kawo maka wani sabo. Sai ka rike waya iPhone sai a ce to ai sabo ya fito, wannan all modern ne, sai ka sake yin sabuwa. In mota ce sai ka shiga an yi numfashi tana amsawa, sai wani ce to ai all modern ne, ka san new modern ta fito end of last year. In kai mayan mota ne kuma sai hankalinka ya koma can. So ita duk ni'imar duniya tana iya tsufa ko a nemi ƙarin wani abu, amma ita aljannan firdausi saboda yadda Allah ya kera ta ya hada ni'imomi ninkin ba ninki, duk wanda ya shiga cikin an ce akwai ƙari zai ce a ba bukatan ƙari. Kana neman canji, ba za a canja ba, nan yayi. Ko me kai za ka ga babu wani abin da kake so a zo a canja maka shi a ciki. In a gida ne wanda saka ce gidan yayi kyau amma balkonin bai yadda kake so ba, a nan bangaren bai yi kaza ba, ko ban ɗakin yayi karami. Ita aljanna in ka shiga ba architect da ya isa a duniya, ko building engineer ya shiga ce wai nan wurin da ya dace ai kaza, wa yake magana. Talaka aljanna annabi ya ce dan alaro iyan akwai shi, wanda shi fi kowa talauci duk aljanna ana ba shi kwatankwacin ni'imar duniya sau 10 ne. Ita wannan duniya duk abin da ka sani a cikin ta 10 za a ba shi. To shine talakan akwai dan alaro a aljanna, to shine wannan. To kai yanzu ka shiga wasu ni'imomin duniyan ka gani sai ka dauka ma wallahi kamar alakiran kake a aljanna. To amma Allah ka kai mu aljanna, Allah ta'ala ka ba mu aljanna, Allah ta'ala ka ba mu aljanna. Wannan cika musu lada shi ne Allah ta'ala zai ba su aljanna. Saboda me? Saboda sun kwatanta aiki. Aikin dan adam zai iya kai shi aljanna? Duk duniya babu wanda aikinsa zai kai shi, amma abin da ake nufi idan ka yi ƙoƙari sai rahamar Allah ta cika maka sauran makin da baka samu ba sai ka tafi aljanna. Abin da ake so ya zama daidai ɗinka ya fi kurakuranka, kuma a cikin kurakuranka kar a samu kai mushriki ne. In ku kai mushriki ne to kuma wannan gaba ɗaya condemn ne. Shi yasa hadisi ya tabbatar da aljanna ɗin aikin mutum ba shine kadai ba sai da rahamar Allah. Annabi ya ce saddidu wa qaribu wa alamu la yanju ahadun minkum bi amalihi, qalu wala anta ya rasulullah, qala walau ana illa ay yataghammadani Allahu bi rahmatin min. Annabi ya ce hadisin iya Bukhari hadisi na 5673, ya ce in an ce ku daidaita ku sani babu ɗan adam da zai shiga aljanna don aikinsa. Sahabbai suka ce ko kai, ya ce ko ni, sai dai rahamar Allah ta kai ni. So dukkaninmu a nan muna fatan shiga aljanna, amma mu zama beneficiaries ne na rahamar Allah, ba wai tsagwaran aikinmu ba. A'a, za mu yi duk ƙoƙarinmu saboda salvation na musulunci, rahamar sai ta zo sai ta cika ta maka sai a kai ka cikin aljanna insha Allah ta'ala. In muka shiga aljanna kuma sai ka nemi inda muke in Allah ya kai mu, sai ka tuna mana da darasin annur, Allah ka kai mu insha Allah ta'ala. Mu muna can fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.